ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So insha Allahu rabbi a wannan bidiyon na kawo muku wasu update wanda insha Allahu rabbi za su amfanar da ku. So akwai mutane da yawa suna ta magana akan cewa ban yi bidiyo akan Oba Wallet ba, da kuma yadda ake ainihin transaction na testnet nasu da kuma yadda ake staking. So insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku step by step da kan yadda ake staking har kan yadda za ku tura ko in ce za ku rika transaction a junanku da ainihin wannan Oba Wallet din. So abu na farko kamar yadda kuka sani, idan har ka zo ka yi updating na application ɗinka na Oba Wallet, so idan ka zo za ka saka ainihin email naka wanda ka tara point ka yi register a farko kenan. So kai tsaye bayan ka zo za ka yi creating na password, wanda shi wannan password ɗin za ka yi creating da alphabet da kuma small letters sai kuma numbers sai kuma hashtag ko kuma in ce muku symbols. So za ka zaɓi password ɗin dai da ba za ka manta ba wanda kuma yake strong. So bayan nan za ka yi creating na pin shi ma wanda da shi ne za ka rika amfani wajen yin login a wannan application na Oba Wallet. So bayan ka kammala wannan kai tsaye za ka ga inda za ka yi claiming na 500 MB na wanda Oba, wannan za su baka wannan token guda 500, sannan kuma akwai wanda suke ba da ainihin grand guda 10 a kullum kamar yadda za ku gani. So kamar yadda kuke gani, idan har mutum ka shigo daidai nan kullum za ka zo ka yi claiming na Oba guda 10, wanda wannan token ɗin da suke baka ba wai token bane wanda za ka yi amfani da shi wajen idan an shiga kasuwa. So an baka shi ne wanda za ka riƙa yin transaction kullum tsakanin wallet na Oba da kuma Oba Wallet. So kar ka ce za ka je ka yi amfani da wani wallet address ko ka ce za ka tura ainihin Oba zuwa cikin wani wallet address. So dole sai dai ka sami mai Oba Wallet da kuma taka, da shi ne za ku yi amfani wajen yin wannan transaction ɗin. So mutane da dama wasu ba su san ya ake tura wannan ba. So na farko idan har ka zo za ka ga cewa kana da Oba 510. So abu na farko shine za ka fara yin staking. Yadda ake staking ɗin nan mataki guda biyu ne. So za ka shiga wajen da aka sa staking gashi nan daga ƙasa. So bayan ka yi clicking a kan wajajen zai kawo maka waje kamar haka. Akwai farm staking kamar yadda kuke gani, wanda na yi staking na Oba guda 250, sannan kuma akwai ɗaya staking ɗin wanda shi kuma home staking, wanda shi kuma dole sai masu kwamfuta su ne za su iya yin wannan staking ɗin. So kamar yadda kuke gani a wannan staking ɗin nawa na farko gashi nan ruwa ɗina yana sauka, wanda zan iya yin claiming nashi duk lokacin da na buƙata. So idan har kana da ainihin PC kwamfuta kenan, so ka daure kai staking na wannan home staking din akan kan kwamfuta naka, wanda kaga kenan idan har kai staking guda biyu za ka rika samun reward guda biyu, da na farm staking da kuma na home staking. So kai tsayen kai shikenan baka da wata matsala. Wannan staking din dole ne sai ka yi, kuma sannan ba wai an kayyade cewa lalle sai Oba guda 250 za ka yi staking ba. Aƙalla ko guda 100 kai staking baka da matsala insha Allahu. So bayan nan kai tsaye ga waɗanda ba su san kuma yadda ake tura wannan Oba token ba, so idan ka zo ga inda aka sa send nan, so bayan ka zo ka taɓa wajajen zai kawo ka waje kamar haka. So a nan za ka zo kai pasting na wallet address ɗin da ka kwafo a wajen wani. So za ka zo kai pasting nata a daidai nan. Bayan nan kai tsaye zai nuna maka inda aka sa next. So za ka taɓa wannan next ɗin. So bayan ka taɓa a nan za ka zo ka sa wannan password da kai creating, wanda a nan za ka sa amount na Oba kai wanda za ka tura wa mutum. So for example a ce zan tura guda 2. So bayan ka sa amount ɗin sai ka taɓa inda aka sa next. Bayan ka taɓa next shi kuma zai kai ka inda a daidai nan za ka ga inda suka nuna slice to confirm. So kai tsaye za ka yi slicing nashi kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi slicing zai nuna maka request submitted. So kai tsaye za ka ga ya fara loading daga sama. Bayan ya kammala za ka ga cewa ainihin wannan transaction naka ya yi successful. So wannan haka ake tura ainihin Oba daga ainihin wallet naka zuwa wani wallet ɗin. Sannan kuma wajen wannan yin transaction ɗin ba wai a ƙayyade a ce lallai ga adadin yadda za ka yi ba,
ko kuma adadin over 10 ko 5 ko 6 ko nawa ne, so za ka iya tura kan over guda ɗaya zuwa abin da ya sawwaƙa ga duk wata wallet ɗin da ka samu za ku yi wannan transaction ɗin. So wannan transaction ɗin son samu dai a rana, duk da shi ma ba su ƙayyade ba, amma a rana at least a ce dai ka yi transaction ko sau 3 ne ko fiye da haka. Kada dai ya zamana cewa dai a rana ta zo ta wuce ba tare da ka yi wannan transaction ɗin ba. Kuma sannan dan ka tura wani wannan over token ɗin dan bai dawo maka da shi ba, kar ka samu damuwa, saboda shi wannan kamar yadda suka sanar cewa shi wannan testnet ne, saboda ana ainihin gwada wannan blockchain nasu wajen yin transaction domin su gani idan akwai wani issue wanda za su gyara, so za su gyara shi before a yi mainnet. So don haka wannan ainihin token ɗin da suka bayar kamar za a iya kiransu na gwaji, wanda daga ƙarshe idan har an kammala za su iya ɗeba abinsu, in ya so kuma sai mu ga wanne update za su saka mana a nan gaba. So wannan dai kusan abubuwan da ake yi kenan a cikin Oba wallet. So ga wanda yake da wani tambaya ko wani ƙarin bayani zai iya mana dropping a ɓangaren comment section domin mu gani, idan da yiwuwar mu sake yin bidiyo a kai, so insha Allah za mu sake kawo muku wani sabon update na akan issue ɗin da kuke fuskanta. Sannan kuma akwai waɗanda idan suka yi login kamar suka buɗe wallet nasu na Oba za su ga ba sa ganin balance nasu, ba sa ganin point nasu, sannan kuma ba a ba su wannan Oba token ɗin ba. So wannan ma kamar yadda muka yi wani, so a sami bayan Allah su taimaka su yi mai koda karo ne, ya zama na cewa ya samu na staking da kuma wanda zai ɗan riƙa yin transaction a kullum da shi. So nan gaba kuma in Allah ya so ya yarda sai a sami wani warware abin da ake tunanin akwai issue a kai. So idan kuna jin daɗin videos ɗin da nake kawo muku, ku daure ku riƙa min liking, share da following da subscribing saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.